Barka ku dai ɗalibai na. Barka da safiya uncle. Yauwa yara da shi yasa nake alfahari da ku, yanzu ina so kowa ya gyara tsayuwarsa da kyau. Da kyau ababen alfahari na. Zan nano muku wata 'yar tambaya a gurguje, ku kuma sai ku wargatso min amsa faka-faka. To malam. Wani babban aiki Tinubu yayi a Najeriya? Malam ai kyawawan ayyukan da Tinubu yayi a Najeriya suna da yawa. Banza kawai gara wise mara ɗaya, amma gyatumin kai wa kyawawan ayyukan ba ƙasa ba. To ai malam na san ko kai ayyukan da Tinubu yayi ma na alkhairi ba za ka taɓa mantawa da su ba. Rufe min bakinka sha falfala ta sono hamago mara kunya, banza kawai gara wise mara ɗa'a. Ina so ku gaya min uban mai aikin Tinubu yayi min na alkhairi ban sani ba. Malam ni ne zan gaya ma aikin da Tinubu yayi ma na abin alkhairi. Kaga na farko tun da man fetur ya tsada a Najeriya ka daina shigo mana da wannan rubabbiyar motar taka cikin makaranta. Kaga wannan ai abin alheri ne a gare mu. Dama in dai ka shigo sai ta shafe makarantar nan gabaki ɗaya da hayaki. Kai wannan abin naka baban da rashin kunya har da fitsara, kwaran kwatsayo sai ka da ku. Daga yau da kore ka, dama babanka shi ma tunda Tinubu ya sako shi a gaba baya iya biya ma kuɗin makaranta. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.